Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. An cikin wannan gida muna muku barka lokaci muna muku barka da warhaka. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana bi fadlika wa yassir alaina kadhan rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalamakal karim bil haqqi rabbul arshil azim. Mun kawo muku wani sabon sirri da ke yanzu ga azumi na gabato mu kuma mun san dai kowa yanzu ga yana ta kokarin wato kama abin yi da shauran abubuwan da baya yi ma dai za ga azumi ya zo za ga ya soma wata sana'a haka kuma da wanda suke yi ta dindindin sana'ar tasu amma shago ko yawo kake ko kuma da dukkanin abubuwa da inda kana da sana'a dai to za ka iya yin wannan daidar ubangiji insha Allah. Kuma in Allah ya yarda in dai aka yi wannan fa wato mujarrabun ne. Abin da ake nufi da mujarrabun wannan wato abin da aka gwada ne aka ga yayi insha Allah. Shi kuma dukkanin ayoyin alkur'ani mun yi tawassali da su kuma duk wanda ya tawassali da ayoyin alkur'ani to insha Allah da dar ubangiji zai samu waraka insha Allah. Duk wanda ya tawassali da alkur'ani to zai samu waraka, kowace irin waraka ce fa kuma kowace iriya ce. To wannan dai sirri ne na kasuwanci. Duk wanda yake wani kasuwanci to dan Allah ya gwada wannan ya gani zai na karanta ta ne in san samu ne, kai ba ma an san samu kawai ma zai na karanta ta kuma za ana rubuta ana sha. Za ana karanta ta kullum, za ana karantawa kuma za ana rubutawa. Yanzu kamar sati ana yi ko tsawon sati biyu ana yi. Ƙarshen hissa biyu ce ta kan izu ƙarshenta zuwa kan kuri ga nan mun sa aro. Ga nan mun sa daga nan za a karanta wa idza ra'aw tijarata nawla an faddu ilaiha wa tarakuha qa'ima qul ma inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. To insha Allah wannan inda ka dauki lazuminta kana yi kuma kana rubutawa to wallahi in Allah ya yarda in dai kasuwanci ne ko mi ka kasa da yardar ubangiji sai an zo an sai kuma ya kasiyar. Wannan ba ma kwakwanto akan sa ko kaɗan in Allah ya yarda. Yan uwa a daure a jaraba ga yanayin rayuwa da ake ciki insha Allah. To in aka daure aka jaraba za a ga amfanin abin. Allah ya samu dace, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Amin dan isa.